waɗansu malamai suna ta surutu wasu hada zagi ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya. To irin waɗannan malamai to su ne muke magana a kansu. Akwai wanda jiya na gani ya sa hoton shagina cewa ba ka da tausayi, ba ka da tausayi, ba ka da tausayi, don an ɗauke ka an kai ga jirgin sama a nan Gombe. To shi ne muke gaya ma irin waɗannan cewa tausayi. Shi ne gama jirgin malamai Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Dangote ya ba shi tirela na shinkafa, an raba wa musulmi da kafuran filato gaba ɗaya. Jama'a, wannan tausayi ne ko ba tausayi ba ne? Ministan gona ba shi tirelan taki, an raba wa ƙasa gaba ɗaya, wannan tausayi ne ko ba tausayi ba ne? Ko shi wannan malami da yake wannan magana, ba mu taɓa jin inda aka ce an ba shi wani abu ya tara mutum biyar ya ba su ba. Shi ne Malam Adamu Dokoro kenan. A duk abin da yake da karatuttukan da yake, ba mu taɓa jin inda aka ce ga fakire goma ƙofar gidansa ya haɗa su yana ba su ba. Kuma sai ya ce, malam ya ce bai yi nadama ba. Yaushe musulmi zai yi nadama akan aikin kirki? Ai, mai yi nadama kam akan aikin banza ne. Amma wanda ya san cewa abin da ya yi aikin kirki ne, taimakon musulunci ne, to wannan kuma bakin rai bakin ba, ma har iya mutuwa. Amma mai yi nadama shi ne mai wa'azin ƙarya. Misali, kamar lokacin da ake zanga-zanga, shi da kuro ya fito ya ja hankalin mutane akan a yi zanga-zanga. Da aka yi zanga-zanga washe gari a masallaci ya dawo yana cewa irin wannan aiki ba za a ci nasara ba, ba za a ci nasara ba. To Allah ne za ka yi wayo ko kuma mutane za ka yi wayo? Saboda haka da ya fito ya faɗi wannan magana, mai hankali zai gane jiya ga abin da ya faɗa, yau ga abin da ya faɗa. To Sheikh Muhammad Sani a Jingir baya faɗa ya warware. Kamar yadda kake zama a kan mumbari ka yi surutayya ka zagi 'yan siyasa da dare su kira ka su je su zauna da kai da safe ka zo ka sake cewa malam baya haka. Sannan ka ce wai saboda wai malam kawai an ɗauke shi a jirgi. To kai da Jalal ya ɗauki kujeran maka bara ya baka, kuka je Makka kuka yi abin da kuka yi, aka zo aka kori Jalal, aka tambaye ka, ka ƙi magana a kansa, ka ce kai baka da ansa. Alhali ana so ka yi bayanin abin da ya faru, amma da yake ƙin gaskiya ne ka ƙi fitowa ka zo ka faɗi wannan magana. Me yasa ba ka yi bayani akan wannan? Wannan fa kujeran maka kawai aka baka. Shi kuma malam ya faɗi maganan jirgi ne ta hadisin bin Imatillah, don ya ba da labarin ni'ima na Ubangiji Allah, ba bisa fisken alfahari ba. Sannan kuma ya yi magana ba tausayin da zai ce bai wuce ya ce a rage kuɗin mai ya faɗa Abuja, ya ce a rage ya faɗa a Jos, ya ce abin nan jami'an tsaro su tashi don mutane su koma gona. To kai kundanka ba jin alheri sai jin na sharri. To shi Sheikh wato baya zuwa ya talle da addini kamar yadda kake yi, ka je ka ci mutuncin masu daraja domin a biya ka. To shi malam baya wannan. Saboda haka abinda malam yake shi ne ya tsaya ya faɗa mutane gaskiya, ko ka so ko baka so ba. Ƙwaro kamar ka bai kai ya ce wai zai sa malam yake so ba. Ko magana da kake faɗa ta rashin tausayi, rashin tausayi ai tana ga mai haɗaban da ko shugaba bai da shi. Shi ne shugaban masallacinsa, shi ne ma'ajin masallacinsa, shi ne sakataren masallacinsa, ba yi da jagora saboda haɗama da rashin ainihin tausayin al'umma. Saboda haka duk wani malamin da ya kwana a ƙasar nan ya ce zai fito ya faɗi wata magana, wallahi muna da bakin da za mu mayar masa martani mu buga da su bakin rai bakin fama. Maƙaryata ma suke ƙoƙarin kare ƙarya, ballantana mu wajen kare gaskiya.
saboda haka abin da ka faɗa game da malam kai wa malam ƙarya ko malam yadda ka faɗa ba haka yake ba saboda haka kuma yadda na faɗi a gare ka yadda kake yi kai wa ƴan siyasa ka kada ganye su bi su je su baka ka zo ka canja magana to malam ba haka yake yi ba malam ya faɗa ya faɗa kenan ya tsaya kan wannan saboda haka kuma kai ka san mun san ka ka san mu a duk maganar da muke faɗa maka saboda haka in ka faɗi bai za mu faɗa ba fi akan abin da muka sani yawa ko ba shi ba duk wani wanda ya challenge din akan wannan akwai wani malami ana cire masa ana ce masa baka kwana to shi kuma wannan da yake tsufansa tsufa ne na tsohon najadu domin mai ashari yake yi uwa uba to tsoho irin wannan ya zagi uwarsa ya zagi ubansa ina tsoho wai malam baka kwana wannan an yi asaran haihuwarsa idan ba tuba yi ba har can nan da ya zagi uwarsa ya zagi ubansa sai Allah ya kona shi gobe kiyama kamar da zagin iyayenka shine kudin kalacinka kai malam wai baka kwana an bata sunan malanta an dora ma cewa kai baka kwana dan rashin kunya da rashin addini da rashin sanin addini wani mutumin kirki ne zaka ji ya zagi uban wani ko ya zagi uwar wani alama ce tunan cewa lalacewa ka ta kai lalacewa a bayan kasa saboda haka irin waɗannan malamai da suke irin wannan rashin kunya ana kyale su to ba za mu kyale su suna mana rashin kunya ba tare da mu mai da musu martani ba daga yanzu insha Allah wa salamu